samun labarin aikin da wasu matasa ke yi a can unguwar farin masallaci da ke Kurna ke da wuya, muka kai ziyara ta kafa da kafa domin ganin yadda aikin nasu yake gudana da kuma dalilin da yasa suke yin wannan aiki a wannan rana da aka tashi da ruwa. To wannan dai hanya doguwar hanya ce wadda ta taso tun daga Kurna makaranta, ita ce ta dangana har Ringiro. To wannan doguwar hanya dai mutanen da suke cikin unguwar sun fafaɗi dalilan da yasa da irin wahala da suke sha in an yi ruwa a wannan hanya da kuma dalilin da yasa suke yin wannan aikin. Kabir Badamasi guda ne daga cikin wato matasan da ke yin wannan aiki kuma mazauna wannan unguwa da kuma yasa halin da suke fuskanta a wannan unguwa, wanda ya bayyana mana dai dalilan su yasa suke yin wannan aiki, wanda ya ce mutane ne suke faduwa a rana ba adadi, suna faduwa in an taho musamman in an yi ruwa mutane suna faduwa. Sunana Malam Kabir Badamasi Muhammad da Kurna Tudun Fulani. Allah nan wata unguwa ce nan da ke Kurna cikin layin gidan kara har nan kuma to wai nan unguwa ce nan kuma unguwa ce ka gan ku akan titi matasa da su suna kan kayan ayyuka haka ko akwai matsala ne? Akwai matsala, wato hanyar nan tamu da kake gani a nan aka haife mu ake muka taso, wato kusan shekara da shekaru kenan. Sakamakon lalacewar da ya titin shine muka ga ya dace zo mu haɗu domin mu gyara, saboda kullum musamman idan an yi ruwa ana samun mutane suna faduwa a hanyar nan, maza da mata, masu arewa su kusa faduwa, masu keke napep. To shine wannan yasa dalili yasa muke wato wannan aiki. Wai shi ne babban dalilin da yasa duk wanda kuke aiki har faduwa ake a kan cikin ai sosai ma ko da kana nan wajen zaka iya samu mutum ko wanda suka fada a yau ko kuma dai a safiya ko a iran da aka yi ruwa. To wani kira za ka yi da Allah ga mahukunta dangane da wannan lokal gwamnatin a duba ku? To kira ne da zan yi musamman daga gwamnati shine ya kamata a zo a duba mu wannan aiki. Kuma mu sani sunan kan majalisar ku haka? Dan majalisar mu na tarayya shine sani wakili wanda muka zabe sa a wannan zaben da ya gabata. Shikenan mun gode malam. Allah za ka iya sanin sunanka? Za ka iya sanin sunana Kamil Ayuba, mai aiki da babur akan hanyar layin gidan. Gaskiya ne, yau da gobe kana bin wannan titin hakan nan kullum matan daga fitowar rana har faduwar ta akan hanyar gidan. Wannan titin yana ƙarƙashin wace lokal gamma? Ƙarƙashin lokal gannan ɗin Ungo mazaɓatar mutane. To wasu matsaloli ne dangane da lalacewar hanyar nan haka? Matsaloli ga sunan ila adadin na ƙasa ma baya jin daɗin koyi na kaji wanda yake kan magana. Domin mutanen da suke faduwa akan hanyar nan a yanzu idan aka ce an yi ruwa in Allah ya yarda a kullum a dai so ma ya hanzala a kullum. A nan hanyar. A daidai sau mata an ɗebo zan haka ya daga sa'adu. Titin ya faro daga ina ne zuwa ina? Titin nan ya faro daga Kurna layin gidan haraji da baro har ma har jagira. To ko dai ya haɗe da Ringirar kenan? Ya tsallaka Ringirar har garin Kurma ni zai zagaya har batira wannan hanyar. Gaskiya ne. To wani kira za ka yi dangane da a zo a duba mahukunta da kuma shugabanni har su ma shugabannin lokal gwamnatin kai da irin gudun ba kake so su gani ko dai wannan halin da ake to kiran da zamu ga idan majalisar tarayya kamar ya shigo hanyar nan ya ga halin da al'umma su ko bayan irin wannan tasu ya biyo hanyar nan da daddare ya biyo da rana mu gano ne ba biyo bane kuma mun tabbatar da in Allah ya yarda ya dauka alƙawarin zai yi aikin nan muna godiya. Allah za mu iya sanin sunanka? Sunana Mubarak Sagir, mazaunin unguwar Tudun Rubadi, Ngogolo Kalgamman mazaɓar Tudun Fulani. Gaskiya ne. Da Allah nan wani titi da muke kan hakan nan? A yanzu hakan kana kan titin gidan gona wanda ya ɗauko tun daga layin gidan kara Kurna makaranta kuma ita fi dangana da tun daga kan gadon Tudun Romawa ƙauyuka ne har watare har dawakin tofa zai fitar da kai insha Allah. Naira 10 ko a duba su dangane da bin hanyar ana buƙatar aikin ta ne zama kan nan ko kuma dai ta da gwamnati abin da ya magana hali da take magana aka ce wanda ya faɗa ruwa ko bakin wuka ka bashi zai karba. To mu a halin yanzu ba magana bakin wuka ake ba ko bakin garwashi ka ba mu karba za mu idan mu fita daga masifar da muke akai ta wannan hanyar. Idan na fara lissafa maka kalubale matsaloli mu da muke zaune da 'ya'yanmu da iyalanmu in aka yi ruwa ba su da halin zuwa makaranta 'ya'yanmu don ba hanya, in aka yi ruwa kana gida ba ka da ikon fita ka tafi kasuwa ka nemi abinci,
in kuma kana waje aka yi ruwa ba ka da hurumin komawa gidanka lalle ne ka jira sai ruwa ya gama kwaranyewa ka tafi gida. To duk ba wannan ne ma ya fi ɗaga mana hankali ba. Matayenmu masu ciki waɗanda ake fitowa da su da tunanin zuwa asibiti in naƙuda ta kama, in na ce zan gaya maka adadin matayen da sun rayuwarsu ta salwanta kan masifa hanyar nan, to gaskiya ƙarya nake so ne maka. Amma waɗanda abin ya shafa sun sani. Za a ɗauko mace tana naƙuda ɗan sahu ya jira can ƙarshe kan aje asibiti ta gama ta gayyara. Kada za a je abin ya fi ƙarfin likita ba zai iya komai ba. Ko mu ma al'ummar Kano ne mazauna Kano ko muna da hurumin ku faɗa abin da ke damun rayuwarmu a cikin wannan hanya. Sannan muna roƙo muna kira ga wannan gwamnati mai albarka da Allah ya kawo mana ta sa Abba Kabir Yusuf da su waɗannan wakilai da Allah ya zaɓa mana su sani wakili na local government ta Ungogo local government. Muna roƙo wa Allah da ma'aikinsa su kalli al'amarin mu su dube mu don muna cikin tsaka mai wuya, muna cikin wani mawuyacin hali, musamman abin da ya shafi matsala hanya a wannan wurin. Mu a yanzu koda ba a zo an mana kwalta ba, a taimaka mana da koda tsakuwa ce a rufe mana wuraren nan da muke zuwa muna faduwa, wasu sakarere wasu zuburin riji, muna fuskantar yanayi mara daɗi. Mutum nawa kake ganin suna bibiya hanyar nan bangaren wucewa zuwa da dawowa da sauran yan kasa haka da fasinjas da dai sauransu? Amma kimanin mutum nawa kake gani a rana? To, sanin gaibu sai Allah. Amma dai maganar gaskiya batu akan ɗan adam wanda ke gitayya a wannan hanyar daga hudowar rana zuwa faduwarta. Malam ɗan jarida idan muka ce zauna kilga mana na iya awa ɗaya kaɗai muke son ka kidaya mutanen da suka gita suka wuce, mai yiwuwa kafin awa ta gita kai ka ci kai saboda yawan mutanen da ke kai da kawo a wajen. Hanya ce da mutum bila adadin ya fi karfin da tsafi gaskiya. Mutane da binnai Ai sun fi karfin da binnai malam. Mutane ne kawai bila adadin. Saboda iya dan tsayuwa ku nan kai yanzu aka ce estimate ɗin kan iya dan sahu nawa ya gitta, dan sahu mutum nawa ne a jiki, ba ka iya bada amsa. To a ƙarshe malam me zaka ce da wannan tashar ta a gaskiya alhamdulillah mu wannan tasha ta Hausa DSTV ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya daɗa girma, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ɗaukaka lamarin ku fiye da yadda kuke so. Allah shi kai ku inda ba ku tunanin za ku je a bayan ɗaukaka a cikin sha'anin aikin ku. Sabila da kuwa duk tashoshin da ke yada labarai a jihar nan ta Kano babu wata tasha wacce ni dai ta riske ni, ban ce ba a zo ba, amma in an zo din bani na, amma wacce ta zo ta riske ni ku ne. To babu wacce za mu ce mu ta kula da abin da ke damun rayuwar mu har ta zo tana son ta ɗauka da yada. In Allah ya kaddara ku ne sanadin yankewa wahalar mu, mahukuntan nan su kalla kuma su duba su gyara. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairin sa duniya da lahira. Allah shi tsaya muku a cikin dukkan lamarin ku, sannan kuma Allah shi karya duk wani makiyin ku wanda yake son ya karya lamarin ku.